Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan shine abincin sadaka da aka bada a yi misalin na kwana uku. Yau 19 ga watan Ramadan wanda aka samu ta hannun Malam Abdul Wahab, sakataren jam'iyyatul Shidaya. Allah ya karba. Su fara shigowa. Allah ya bada lafiya. Su shigo su dauka. Hey, yalla,